Zakin zakuna, zakin zakuna masarauta ne su zan yaba. Salata Abubakar ɗan baiwa zakin zakuna. Waka ta kwayo na tsaro sai ku yi marhaba. Zakin zakuna yau kuwa na tuna, ba na tsokana sirrin dangana. Ni ne Shwo zance na ba zan yi kalar wargewa. Zakin zakuna masarauta yau so zan yaba. Salata Abubakar baitoci na ba zan kiwa manya ba. Zakin zakuna masarauta yau so zan yaba. Salata Abubakar baitoci na ba zan kiwa manya ba. Ne kai zan saka farko sarki na mai sama. Lallai Roko na kullum ne da karan hikima. yan baiwa. Waka sana'a ina yi na burge al'umma. Yau zakin zakuna zan yi ma waka ban rufe suna ba. Zakin zakuna masarauta yau so zan yaba. Salata Abubakar baitoci na ba zan kiwa manya ba. Salati kai daɗe gun haske shafaɗe. Lallai Dan Amin na ɗan Abdullah ka kara kai daɗe. yan baiwa. Ya halaye sabbai na bi zama yayar maɗiya. Lallai Sai na sa da kushar faji ko ke ban yi kokunto ba. zakin zakuna masarauta yau so zan yaba. Salata Abubakar baitoci na ba zan kiwa manya ba. Zakin zakuna yau so ne zan wa bai cika. Lallai Na saba hakan waye kuma zai ce ya haka. yan baiwa. Kyawun tafiya in an wai gaba baraka. Lallai Zakin zakuna ni ne Shwo ba wani ne yayyo ba. zakin zakuna masarauta yau so zan yaba. Salata Abubakar baitoci na ba zan kiwa manya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani yau ma dai ni ne naku Aliyu Muktar Shwo, dauke da wannan gagarumar waka ta Gorupp Zakin Zakuna, ko in ce Masarautar Zakin Zakuna. A ga mai neman ƙarin bayani sai tuntuɓi nambobin wayoyinsu kamar haka: Abubakar Zakin Zakuna +234 806 ko Rashida 'yar autar masarauta +966 9751 ko Nura ɗan Fulani +218 9176 ko Ibrahim ɗan gata +218 9193 ko Aisha Sara sarauniyar masarauta +966 5669 ko Bashir mai zamani +227 74180764 ko Habib Soja +227 87459801 ko Fatima Zakanya +234 70808266 ko Yusuf Libya +218 92284894. Akwai Nabil +226 74668878 ko Yahaya Baban Takwai +218 91161544 ko Mai Rawani +218 91265886. Akwai Bashir na Fada +218 918174 akwai Abubakar Janzaki +218 92661583 ko Ado Libya matashin zaki +218 94262179 ko Ado Bayero +218 9455909295. Akwai Lami mai tuwon 'yan gayu +229 6483 Akwai Sadiya +966 54397241 ko Fatima Muhammad +234 9060658035 ko Aisha Sani
plus 966 biyar tara uku ɗaya tara ɗaya takwas biyu biyu ko Aisha sista Rashida plus 966 biyar tara uku biyu takwas biyu ɗaya shida biyu ko Maryam plus 234 bakwai sifili hudu biyar hudu bakwai tara takwas uku tara. Na gode, naku Alishu.